kasance da Platin TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Mun gode. Ni ma kaina wani ƙyale wannan da an ce ai kuma an ce a ɗaukar likafin nan ai ya ɗauka. Assalamu alaikum. Salam. Ranka da wallahi. Ya lamura. Ranka da wallahi. Kai dai bari. Ina mai zama hutu. Ina nan gina ban labarin. Juman Allah so ne in ware in taka daji. Daddar. Ai wasu ya ɗauka ba. Idan ya baka sauti ba? Wai me ba? Iro ba mu da sauti ba? Gindi ba. Ba mu da. Ni gaskiya mun ga wannan. Me ba? Wai me ba ni? Wallahi kiba ce ta biyo ta bayana. kiba he kiba da wata wata kiba da wai yarinya kiba a gidan kuma mai dan wake? Koko. Ka dalla ka bara ba ita ba dalla. Kiba wannan babu wacce take ibo ya shi. Ikan Allah. Kasance da Platin TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Mun gode.